Allah magana takin gona nan da yayi kaga na bukatun yuriya taci ya bayan ga kana na bukatun tacin da za a sa mu masara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aha, barka mu dai. Dan gwari a gari ya. Alhamdulillah. Ya harkoki. An gode Allah. Dan gwari naji kana maganar taki. Ai taci mace ne ma na zamani mai kyau mai inganci da nagarta. Ai in dai taki kake so. Sai dai ka garzaya Matan Fada Trading Company. Allah sarki kana. Saboda iya Matan Fada Trading Company ne kadai zaka samu abin da kake so cikin farashi mai sauki. Da rango mai da rauza. In dai magana ce ta sauki. Da ka garzayo Matan Fada an yi an gama. Ai ko mu ma dole mu je Matan Fada mu siyo tacin zamani. Ka san sunan su ya fiye duniya gadiya. Kwarai da gaske. Kuma mutanen ne masu soci da rango mai da rauza. Kuma Matan Fada Trading Company. Suna nan idan ka baro KSTA ka miko shambal kamar za ka kofa kawai. Ai ko dole a nan cikin birnin ka suna kenan. Ai dole mu ma mu je mu samu namu. Kaga ina son taci yuriya. Ina son golden. Da sauransu ma saboda sa masara. Suna kallon makudawa motorcycle. Makudawa motorcycle. Ga su ga makudawa. Ai ko dole mu ma mu je mu samu sauci da rago mai darosa. Ai shine. Suna nan suna sauki. Na ji dadi fa. Ka garzaya. Assalamu alaikum al'umman Najeriya, al'umman jihar Katsina da kewaye. Ga kyakkyawan jama ta samu wajen kwallo kun jajire. Gonannakin ku da taki na zamani kala da kala iri. A wannan katafaren kamfanin namu. Matan Fada Trading Company. Namu ne, naku ne, na kowa da kowa ne. Yayin da muke sai da takin zamani ne inganci kamar irin NPK Gold, NPK Gobarau, NPK na gari, muna sai da Dangote, Indrona, muna sai da Babadon. Sa'annan muna sai da Lebuja cikin farashi mai sauki da rangwame da Yawan